Dan sanabin masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Yawwa, sannu ko mana? Yawwa, barka dai. Yawwa. Ina za kai ka? Yawwa, da Allah ina so a kai ni wani ƙauye nan, washi hayin malam. Amma da mun je garin, mun fi so da Allah na fi so ka sauke ni a bakin hanya a bakin gari. To 200 muke dauka. To ba matsala. Ba mu je mu yi kwana mata fita. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kan kai daɗe. Alhaji Liti. Bakanmu da yamma. An shigo? Ina gajiya. Ya kokari. Ina himma. Alhamdulillah. Ya shugabanci. Ya za a yi. To sannu kuna fama da mu. Ana fama da jama'a. Ya damuna ta bana da ɗan sauran kayayyakin amfanin gona. Ya alhamdulillah kawo alƙawarinka. Na yi alƙawari zan ba da jaka 80. Allah saka da alheri. Yawwa insha Allah. Idan kuna irin haka ai da tuni yara sun yi karatu da yawa. Insha Allah. Insha Allah. Da dai abun mun dauka wasa ne amma tunda aka yi shawarwari a gari. Gaskiya ne. Suliman suka zo suka fadakar suka ja aya suka fasara to abu yayi kyau alhamdulillah. To ranka dade. To Alhaji koma sai da lokaci ya fara Alhaji Mudi ma ya kawo na shi kaga su. To Allah ubangiji ya ce da aljanna. Malima. To san da zuwa. Bara ba ku ban san da me ka zo ba. Madalla. Malima. Ka dade. Ka fito? Ka dade. Da koya shi kake na. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wato ranka dade. A taimako na da zan yi. Na fiya wannan yaro. Ina da awakai, ka san da tumakai, sai guda 4. Gaskiya ne. To ni na bada guda 2. Allah saka da a sanya shi a cikin kudin taimakon wannan yaro. Ka gani Alhaji Mudi. Ai da gaske yake yi. Manya kenan. Da gaske yake yi. Manya kenan. Shi ma Alhaji Liti jaka 80 ya bayar. Ikon Allah. To Allah saka da alkhairi. Ni Malam Bahe. Barka da karsuwa. Kai amma wani yaro da sa a yi. Ranka dade. To Malam ni a aika yaro kuma ya taho. Ba komi. Ya zo ya karba. Za a karbo insha Allah. Malam Bahe. Lafiya lau. Lafiya masha Allah. Ranka dade batun wannan alƙawari. Na'am. Ni na kai buhun hatsi na kasuwa. Idan aka dawo zan kawo ma wannan gudunmawa. To Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Amma wallahi ni kun burge ni wallahi. Wannan gari ai alhamdulillah. Allah taimake ka. Malam Ayuba. Allah taimake mai gari. Allah taimake mai gari. Lafiya lau alhamdulillah. Madalla ranka dade. To ni dai Malam Ayuba ko san karamin manomi ne. To amma duk da haka ni gudunmuwa na bada buhun hatsi guda 5. Kuma na bada kuɗi fan 80. Insha Allah. To, wannan abin da kai. Na'am ranka dai. Kakan bana. Na'am ranka dai.
kai na ba sarkin noma. Alhamdulillah ranka saboda ne. wannan gudunmuwa da ka ba. To godiya nake ranka ne. Daga Alhaji Mudi. Na'am. Sai kai a gudunmuwa. Alhamdulillah ranka ne. Saboda haka kai ne sarkin. Ai ranka ne an ce a gama mai zuciya biki ba mai dukiya ba. To godiya nake ranka ne. Masha Allah. Madalla. Madalla. Kai. Ai ko balai dan wasa baka yuna ke ba. Duk abubuwan da suka faru tsakanina da ke Latifa ƙarya ne ba gaskiya ba ne. So nake na faɗa idan kika ci gaba da ɓata lokacinki a kai gaskiya rayuwarki za ta lalace. Ki karɓi duk wanda iyayenki suka zaɓa miki. Insha Allah ba za ki taɓa yin nadama ba. Ba wai na daina son ki bane sai. Babu wani amfani da soyayya za ta yi miki halin da muke ciki yanzu. Yanzu wata sabuwar rayuwa zan shiga. Wacce ko mun ɗora mata akalar mu ba za ta ɗore ba. Dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne. Yanzu tafiya za ka yi ban taɓa tunanin wannan ranar za ta so kake ka ce wannan sallamar da kuma ita ce karshen soyayya. Gaskiya ne idan har gaskiya zan gaya miki Habiba wannan sallama ita ce karshen soyayya da ta ke. Zan jira ka ko nan da shi zan jira ka dawo ka aure. A'a Habiba a sanadiyata duk kun bata da iyayenku ba zai yi mu ci gaba ba. Ki yarda da zaɓin da iyayenki suka yi miki ki auri wanda suke so domin ni gaskiya ban tashi aure yanzu. Ciki amma ka sa ba zan taɓa da kowa ba. Babu wani abu da yake ɗorewa har abada. Na san wata rana za ki mance da ni. Ina yi miki fatan alheri. Dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne, dan sanabe ne. Sanabe, ya na ganka da jaka. Na san kin samu labarin. Zan koma birni na ci gaba da karatuna. Haka ne, na samu labari. Amma ya kuma soyayyarmu za ta kasance idan baka nan. Abin da nake so da ke jimmala, ki bi umarnin iyayenki, ki bi wanda suka zaɓa miki a matsayin mijinki. Wannan ita ce ranar ƙarshe ta alaƙata da ni da ke jimmala. Kada ka min haka, na daɗe da saka a raina. Kuma na ci alwashin komai wahala ba zan taɓa rabuwa da kai ba. Ya zama wajibi ki cire ni a ranki. Aure na da ni da ke jimmala ba mai yiwuwa ba ne. Ba na so a ce ta sanadiyata kin lalata rayuwarki. Shikenan, rabuwa da ni za ka yi. Ki yi haƙuri jimmala, ki samu wani saurayin da yake son ki aure shi. Ba na so in dawo in ji labarin kin bijire wa iyayenki saboda ni. Shikenan, na haƙura sai yaushe kenan. Sai Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu wata rana.
Sanabe. Yanzu shikenan tafiya za ka yi ka bar ni? Yanzu duk soyayyen da na nuna maka abin da za ka saka min da shi kenan? Ki yi haƙuri Liba, duk abin da suka faru a baya ya huce. Ki bi umarnin iyayenki, ki auri wanda suke so. Saboda yanzu ni birni zan tafi in je in yi karatu, kuma ban san adadin tsawon lokacin da zan yi ba kafin na dawo. Ashe daman yaudara ta kake yi da abubuwan da garin ka faɗa mu ashe duk ƙarya kake yi. Duk da na kasance mayaudari ne, akan ki ke kaɗai na fara soyayyar gaskiya Liba. Ke kaɗai nake so da gaske har cikin zuciya ta Liba. To amma ba yanda za na yi. Saboda kafin mutanen nan su ɗauki ɗawainiya ta zuwa karatuna, sai da ne musu alkawari duk yarinyar da nake kula a garin nan na rabu da ita. Wallahi ko ka amince da ka rabu da sauran wallahi ni ba zan rabu da kai ba. Ko shekara nawa za ka yi wallahi ba zan taɓa amincewa a bani auren wani ba. Kwara in jira ka har ka dawo. Bai kamata ki ɓata lokacinki saboda ni ba. Ko shekara nawa za ka ɓata ba zan taɓa nadama ba in dai har za ka cika min alkawari na. Shikenan Liba, zan rike miki alkawari insha Allah. In Sanabe ina so ka min alkawari duk inda ka tsinci kanka ba ka taɓa karɓan soyayyar wata ba in ba nawa ba. Ko shekara nawa za ka yi a can ba za ka canja ni ka auri wata ba. Ba zan taɓa kula wata mace ba a duk inda na samu kaina. Shikenan, Allah ya bada sa'a. Dan Sanaben masoyi shi Sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Dan Sanabe ne, dan Sanabe ne, dan Sanabe ne, dan Sanabe. Ruwan ido shi ke sa jiran jira, zuciya dole sai an yi shamaki. Ruwan ido ke saka ai jiran jira, zuciya dole sai an yi shamaki. Ashe
Da rugazo. Baba da masu wani wajen yin abincin da Ahir wallahi karki mace dan kazafi ba ruwan shaidan duk wanda ya umul aba'isa din wannan fitina wannan yaro ne dan sanabe domin da shi ya hautsina muku da sabon ku dan mu yanzu abin da wannan yaro ya mana ai ko shaidan sai dai alfa sai dai haka iya abin da shaidan ma zai yi yawa saboda haka ba wani magana da zaki zo ni zaki ma cikolo ta tsiya. Haba malam, tunda ta roƙe ka yafe mata komai ya wuce, ai ba kuma sauran wata magana. In dai haka ne, ni na yafe miki duniya wa lahira, amma ban bisa ga sharadi. Da sharadi sai kin bi zaɓin da nake so duk wanda na ce zan baki, sai kin yadda zaki aure shi, to na yafe miki. Maman Jummala, na haƙura, kuma Allah ya mata albarka. Allah ya mata albarka. Amma a kiyaye. Ai ba ga haka yayi. Wannan abin da kika ya sa mana salama a cikin kokon zuciyar. Mun tabbatar da cewa mu din nan dai mu ne dai. Kuma da tun farko haka kike yi. Da tunubu mu samu matsala da kowa ba, awakin garin nan ma da sun fi da kowanne gari lafiya. To ai amma fa na ji daɗi. Gyara. Allah. Ai ni yau na ma gama gano ka fa. Na ma gama hango ka wallahi. Ai wato. Ka ma zama fa. Tantan. Ni da mun wannan ita ce matsala ta da ita. Kuma gashi an gyara, amma ni tambaya ɗaya zan mata. A bani dama. Na baka dama. Wato Habiba, Allah ya sa wannan canjin da kika yi ba dole aka yi miki ba. Dan ra'ayi kai kika canza. A'a, ba fada aka yi min ba, kawai ni ma dai na ina son shi. Sarda kin burge ni. Kuma kaga gyara? Bai kamata fa dade a harkan nan ba. A'a, ai tunda har ta nuna da gaske take. Kuma haka shi ne ai. Lafiya lau. Ya jama'a ya aiki. An dawo? Sanda zuwa. Sanda zuwa. Ya ka gani. Komai ba. To ai. Shi kansa ba gashi mun zo na lafiya da shi ba. Wato Habiba, ina mai tabbatar miki cewa ke kanki baki ga babanki ya dan fi kumari yanzu. Alhaji yanda kika san wutan nan lantarki haka yake a garin nan. In ma baka son shi dole a kawo gidanka kuma ka sha ka biya. Ina ganin abin da ya kamata a yi ina Audu ga ni gyara. Ai ka shirya zan baka wasu ƴan kuɗi. Ƙara da sai ku tafi da ita birni wannan kantin da muke zuwa. Muke siyayya. Akwai wani tafkeken kanti yana nan a birni shi Audu ya san wanda muke fantsa mu siyayya. Za ku je ki dan zazzaɓi ƴan atamfofi haka da ƴan lesuna. Ta kan irin ƴan kan kwallin nan na shahada. Ai shafe-shafen nan ba. Yanda zaki bambanta da sauran matan garin nan ki san tabbas mai arziki zaki aura. Sai ki kwaso. Da ka je gida sai ki gaya musu ki ce zan je yanzu zan dauko amalanke zan dauke ki mu je sai a shirya. To nagode. A gaya mutanen gidan. Kuma kai sai ka balla gada. Kai na fahimci in na barka sai ka karya gada. Ya haji wannan sha yara. Rawai sai yara Qur'an ji nake kaman bita. He kai mana ta'adi. Allah wallahi ana bunta kai mana ta'adi. Allah wallahi kai mana ta'adi. Mu je yara. Allah. Nan fa tsaya ko? Wata yara mu je yara. Yara mu je. Wato Habiba abin da kika min na ji daɗin sa kwarai da gaske domin jiya kwana ne ina farin ciki Alhaji ya mun zo zai wuce har ƙasa ya durƙusa ya gaishe ni to Allah ya saka miki da alheri na gode sosai na gode abin da ya muka ni na ji daɗi kuma sakamakon ki to haka
a yi ta addu'a Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Na gode sosai. Salele, ci ne ke kamar an sauke mu nauyin da yake kai da aka ce mu dan sanabe zai bar gari. Ai dole ne Haladu, gaya nan ya ba mu wahala. Kai, ya cakar da mu fa, ya cakar mu. Salamu alaikum. An aiko na wara. Ni? Kai. Waye aiko ki? Ya ta sabi. Masha Allah, me tace miki? Ta ce an jima da yamma ka zo tana son gani. Ki ce mata zan zo. Ina zuwa. Ai ka gani ko? Na ga ma ga can ta tafi. Amma fa abin ya wuce. Daga tafiyar su yau, Hassan jiga ta san ko tana kuma sa. So mai salo-salo ki shayar da ni ruwan kauna na yi tsintuwa ba mai saki bar ni. So mai salo-salo ka shayar da ni ruwan kauna na yi tsintuwa ba mai saka bar ni. Ke ce wacce rai nake so kwatance kinki fice bazan so ki yau da kai ce ba ko na kaurace akan san ki zane yau komai har ma za a ce da ni jarmai me zai sa ki daina kallo na karki bar ni. Sanya
A'a, me nake gaya maka? A ga nan hiyo mana tsama. Da tuni Sadiqa ta da daki na. Kai. Yau ba zama bai same ni ba. Allah ba. To kai ba ko da ba? Ai zama bai ganni ba. Yanzu tafiya gida zan yi. Goge kayan da zan saka. In je gunta. Amma dai kai haƙuri ka bari sai yamma ta yi. Kai. Ina. Ai ba zan yi sake ba. Daga an yi sallar azhar kawai zan fasa. In bari sai yamma ta yi ta canza ra'ayi. Ai yanda na samu sa'an nan tata ta aiko in je da kanta. Ba zan yi sanya ba. Ni ba zan tafi. Dan zaune nake je a goge kayana. Yawwa idan ka fito sai ke mun magana. Sadiqa. Yawa, da Allah tambaya nake. To Allah sa na sani. Ko wani matashi. To wai shi dan Sanabe. An ce a kaunan yake. Dan Sanabe? Ai ku kun yi sabani in haka ne. Dan jiya din nan ya hada kayansa ya bar garin nan. To, baba ko ka sai ina ya tafi? A'a, an ce dai ya koma can birni zai ci gaba da karatu gurin makaranta. Baba? Na'am. Ko za ka iya tuna su inda ya tafi? A'a. Ka san birnin da ya tafi? Birnin? Yo ai ka san mu mutanen karkara. In aka ce muka ce Kano, muka ce Kaduna, muka ce Jigawa, mu ko ina ma birni ce ai. Gaskiya ne. Nagode. To madalla. Nagode. To madalla. Yawwa. A sauka lafiya ranka dai. Yawwa. Allah kiyaye. Kin jiya da wanda wani tunanin ya bayan fada maka. Kai hakuri Alhaji ba zai zille mana ba. Dole za mu gano inda yake. To ai Alhaji ba a kai lokacin ba. Zan yi iya kokari na. A inda wannan ne Alhaji ba wata matsala. Ba zan taba bari su hade ita ba har abada. Har abada ba zan bari su hade ita. Dan Sanaben masoyi shi Sanabe yake yi. Ya saka mutanen gari duka kana kai. Dan Sanabe ne, dan Sanabe ne, dan Sanabe ne.